sannan maganar gaskiya su ma abinda su kokotu suka yi gaskiya ba su yi makansu adalci ba kuma ba su kyauta ba. Ni kun san matsala ta faɗan gaskiya duk akan wanda ta faɗa wallahi sai na faɗa mai, kamar yanda ni ma idan tawa ta same ni ina goyon baya a faɗa min idan ban yi daidai ba. Duk yanda muke da kai ko ɗaukaka nake ina goya ka, in dai abu ya faru ka san ina da laifi to ka fito ka faɗa min gaskiya ka min nasiha akai. Maganar Allah fa kenan. Ya za yi in ban da rigima irin ta ku su kokotu ku je ƙasar wasu bayan kun san abin nan ga dokarsa, wai kuma ku ce za ku iya canza kamanni ku yi wannan abubuwa ko kaza, ai dole ta tashi. Sannan ba da bayan haka abin da yasa na ce ba su yi amfani da tunani mai kyau da ilimi ba. Ya za a yi kowa ya san fuskar ku ko fulani a gari ku je ku ce wai za ku aske kanku ku je ku yi ɓadda kama ko wani abu da sauransu. Maganar Allah ba ku yi kanku adalci ba. Ko magana ka yi akwai wanda ya san voice ɗinka zai gane ka, kuma an san yan wata ƙasa ne ku. Irin wanda suke yin wannan abin su ji lafiya sai wa'anda ba popular ba, wanda ba a san fuskar su ba. Amma kai duk abin da zai zama na ɓatanci ko kuma na ba shi kenan ba yin a wannan, ko ni nan yanzu wani abin ba zan yi shi ba saboda mutane da yawa sun san fuskata. Yanzu zan ɓoye fuskata ko kuma in canza kirata ko wani abu in je in ce suna na Ramatu Ɗanladi? Ai ba zai yi ba, dole kowa ya san suna na Murja. Maganar Allah wannan shine rashin tunanin da suka da rashin su yi aiki da ilimi akan wannan maganar. Yanzu gashi nan mai gari yawa ya mutum ya shiga cikin bala'i. Ni kuma mutane da suke cewa kullum a cikin rikici nake ko wani abu, yau daga na gama wancan in gama wancan, ni mutum ce ta mutane. Dole idan abubuwan mutane suka zo ba za ka shiru ka zuba musu ido ba, saboda kai ma nan gaba astaghfirullah ba fata ake ba, ba a san me zai same ka ba. To don haka ni koyaushe rigima ni daman na fi shiga matsala a abin da ba na ba. Duk sanda kuka ganni na yi zuru na rame in yi nan wallahi ba akan gaskina ba ne, kawai wasu ne suka shiga halin ni'asu nake ta kokari in gaya za a yi na taimaka musu. Allah ya taimake su da abubuwan da na sani. Idan abu ya fi karfi na kuma sai in koma gefe in ta gaya wa Allah a kansu. Sannan idan ina da shi in dan dauka in bayar a ringa wa mutum sadaka. In kuɗi na sun kai kejeji ma har sauka ina sa a yi wa mutane idan sun shiga ibtila'i ko wani abu. Amma gaskiya ko kotu bai kyauta ba. Wannan abin da ka aikata babban karya dokan ƙasa ne billahi lazi. To kun gani haka sa'a dogon dama wancan lokacin da suka je garin Nijar kowa ya gani a social media nan abin da ya faru da su, sun kaɗe mutum aka ce sai sun yi kaza sun yi kaza. Yau su kokotu su ma gashi nan sun ce abin da ya faru an ce sai an yi kaza an yi kaza. Kun ga kenan mu nan kanmu anan mu ba mu da haɗin kai. Maganar Allah a faɗe ta ko wani abu. Yanzu duk wanda ya shigo Najeriya zai iya zuwa ya komansa da zai yi a matsayinsa na ɗan ƙasa, kuma a bashi indijin a bashi komai da komai a matsayinsa na ɗan ƙasa ya ƙara gaba. Mu shi kenan a haka rayuwar mu take. Amma mu ma mutanen can mutum nawa ne za su shigo a yi musu abubuwa a yi musu alfarma su tafi. To mu kuma idan muka shiga halin ni'asu a can kun ga irin ukubar da muke shiga. To abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, sannan kuma Allah ya fidda a'i daga rogo.